نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين أما بعد. إن شاء الله شيء قبل كراتمنا علم البلاغة. أيوم زام تاشي موضوع نبيو شيني أقسام التشبيه. أقسام التشبيه أنا مثل ربين تشبيه كما يندمو كساني أكراتم ديوتي كما تواني أبو دواني أبو كان وتصفة. To shi wannan tashbihi ya kakkasu kashi-kashi kamar yadda zamu gani a nan, amma rabe-raben nasa suna kasa shi kashi biyu. Akwai aqsamu tashbih ijmalan, akwai kuma aqsamu tashbih tafsilan. To wannan da zamu yi shi ne suna ce mishi ijmalan, su ne guda biyar. To ka'ida ya ce mana at-tashbihul mursal, na farko akwai wanda ake ce masa at-tashbihul mursal, ma dhukira fihi al-adat, shine tashbihin da aka kira adat a cikin sa. In dai an faɗi tashbihi sai aka kira adat a ciki, zaka ce mishi at-tashbihul mursal. At-tashbihul mu'akkad, shi kuma at-tashbihul mu'akkad shine ma huzifat minhu al-adat, shine wanda aka share masa adat a cikin sa. Ma'ana in an kira adat a ciki tashbihul mursal, idan aka share ba a kira ba tashbihul mu'akkad. Sai na uku at-tashbihul mujmal, ma huzifat minhu wajhu shaba, shine wanda aka share masa wajhu shaba. Mana mun san me wajhu shaba, sifan da aka kamanta din in aka share to sai a ce at-tashbihul mujmal. Sannan na hudu at-tashbihul mufassal, sai at-tashbihul mufassal ma dhukira fihi wajhu shaba, shine wanda aka ambaci a cikin sa wajhu shaba, an ambaci wajhu shaba a cikin sa. Kenan idan an kira wajhu shaba at-tashbihul mujmal, idan an kira wajen shaba tashbihul mufassal, in an share wajen shaba kuma a tashbihul mujmal. Wannan mun samu hudu kenan. Sai na biyar at-tashbihul bali, shine na karshe, yace ma huzifat minhu adatu wa wajhu shaba, shine wanda aka share masa adat, tashbihin da aka share adat a cikin sa wa wajhu shaba kuma aka sake share wajhu shaba a lokaci daya. To kenan anan a gurguje muka kalla mun san ba ma arkanu tashbih guda hudu ne. Akwai al-mushabba, akwai adatu tashbih kamar da yake zuwa a jere, adatu tashbih, sannan muna da al-mushabbahu bihi, sannan na karshe muna da wajhu shaba. To isan da aka kira maka tashbihi haka ya hada wa'annan rukunai guda hudu, suna kiran shi ad'afu tashbih, tashbihi mafi rauni. Tunda ya hada wa'annan arkanin guda hudun nan to ya zama yana da rauni kenan, bai da karfi. To duk lokacin da dama an faɗa mana al-mushabba da al-mushabbahu bihi su ba a share su, shi yasa ake ce musu arafai at-tashbih, bangarori biyu na tashbihi ba a taɓa yin tashbihi a share. To za mu kalli wa'annan ne. A duk lokacin da tashbihi kuma aka share masa wannan yana ƙara ƙarfi ne, in aka share masa wannan aka bar masa wannan yana ƙara ƙarfi. In aka share su duka guda biyu kuma shine suke kiransa abyadu tashbih, shine tashbihul baligh na ƙarshe. To abin da suke nufi yanzu shine idan aka share adat a tashbihi sai aka kira wajhu shaba, za a ce masa at-tashbihul mu'akkad. Amma idan an kira adat za a ce masa at-tashbihul mursal. Sannan muka zo nan idan an kira wajhu shaba za a ce at-tashbihul mufassal. Idan aka share wajhu shaba za a ce at-tashbihul mujmal. To idan kuma aka share su duka biyu fa, an share adat, an share wajhu shaba, duka biyu an share, zai rage mana wannan abu guda biyu sai mu ce at-tashbihul baligh. To amma karkashin nan kuma ana iya ba mu tashbihi ɗaya suna biyu. Idan na kira adat sai na share wajhu shaba zan ce at-tashbihul mu'akkad mufassal. Idan na kira adat sai na share wajhu shaba, zai zama at-tashbihul mursal mujmal. Idan na kira wannan sai na sake na kira wannan kamar yadda yake a haɗe, zan ce at-tashbihul mursal mufassal. Idan na share su duka biyu kuma zan ce at-tashbihul baligh ko kuma in ce at-tashbihul mu'akkad mujmal. So tashbihul baligh yana da suna biyu ne, mu'akkad ko mu'akkad mujmal ko at-tashbihul baligh. To wannan shine a takaice bayani zamu yi kan ka'ida, sai mu kalli amsila din insha Allah.
wayannan su ne misalai na ka'idar da muka karanta karkashin aqsamu tashbih kamar da muke kallo. To misali na ɗaya ce ana kalma'i in raditu safa'an wa idza ma sakhittu kuntu lahiba, yake cewa ana kalma'i ni kamar ruwa ne in rabitu idan ina hali na yarda, safa'an wajen kalakale wajen haske, wa idza ma sakhittu amma kuma idan nayi fushi kuntu lahiba sai in zama kaman harshen wuta. Lahib shine harshen wuta. To kun ga anan ya sifanta kansa da wani sifa, ya kamanta kansa da wani sifa da wani abu cikin wani sifa kamar da muka sani tashbihi kenan. Ni kamar ruwa ne safa'an wajen haske. To kawai su ne za mu taɓa a nan, za mu kalla waɗannan su ne za mu iya fitar da arkanin tashbih ɗinmu. Ana sai mu ce al-mushabba kamar da muka sani a karatunmu na baya, ana al-mushabba. Kafin ɗin nan shi ne adatu tashbih, adatu tashbih. Al-ma'i shi ne al-mushabbahu bihi. To wannan safa'an nan shi ne wajhu shaba, wajhu shaba. To tashbihi na farko kenan, za mu iya takbirin tashbihi guda biyu a nan. Wa idza ma sakhittu kuntu lahiba, shi ma kuntu lahiban na akwai magana a kansa saboda shi ma zai zama cewa tashbihi, amma tun da wannan ya zama kamar mubham ne to mu bar shi kawai mu considerin wannan. To sai mu ce ga mun samu mushabba, mun samu mushabbahu bihi, farafai tashbihi sun samu. To idan muka kalli nan adatu tashbih an kira shi, to tunda an kira ada sai mu ce mishi at-tashbihul mursal. Sannan safa'an an kira mana wajhu shaba, za mu ce masa at-tashbihul mufassal. Kun ga yanzu za mu iya bashi suna guda biyu, sai mu ce wannan misali na farko din nan at-tashbihu mursal mufassal. التشبيه المرسل saboda an kira adat, mufassal saboda an kira wajhu shaba. Idan muka kalli misali na biyu yace sirna fi laylin bahimin ka annahu al-bahru zalaman wa irhaba. Sirna mun yi tafiya fi laylin a cikin dare bahimin mai tsananin duhu, ka annahu al-bahru kai ka ce wannan daren rafi ne ko kogi ne, zalaman wajen duhu, wa irhaba da tsoratarwa. Yadda dare ke tsoratarwa mutane ba sa son tafiya a ciki, to sai yana sifanta wannan tsoratarwar da kamar rafi shi ma haka. Idan muka kalla za mu ga arkanin tashbih din mu daga nan ne ya fara, ka annahu al-bahru zalaman wa irhaba, sai mu ce alha din nan, alha damir ne yaudu ila laylin bahim, ma'ana ka anna laylan bahiman kenan. To sai mu ce wannan ha'in shine al-mushabbahu namu. Ka anna shine adatu tashbih, adatu at-tashbih. Sannan al-bahru shine al-mushabbahu bihi. To idan muka kalli zalaman wa ir'aba, sifofi guda biyun nan su ne za su zama mana wajhu shaba, wajhu shaba. To kun ga arkanin tashbih mun fitar da su, al-mushabba al-mushabbahu bihi dole za a same su, ba mu da matsala. Sai mu kalli wannan adatu tashbih an kira, sai mu ce masa at-tashbihul mursal. Sannan wajhu shaba ma an kira, sai mu ce at-tashbihul mufassal. To kaga shi ma sunan wannan tashbihi na biyun nan irin sunan na farkon nan ne, sai zama at-tashbihul mursal mufassal. To wannan shine bayani akan kismin shi wannan na biyu, kismin wannan a tashbihul mursal mufassal, shi ma kismin wannan tashbihul mursal mufassal. Insha Allah za mu ga misali na uku yanzu. Na'am, wannan shine misali na uku kenan, kamar yadda muke kallo misalin mu na uku, sai wannan misalin mu na hudu. To misali na uku yake cewa faka anna ladhata sautihi wa dabibaha sinatun tamasha fi mafasili nu'asi. Yace faka anna ladhata sautihi, kai ka ce daɗin sautin muryansa, wa dabibaha da tafiyan da waƙan take yi, saboda wannan baiti ya faɗa ne akan fi gina'in mugammi,
wakan wani mawaki ne ke da waka sai shi wannan mawaki ya faɗi magana akan wakansa sai ce kai ka ce daɗin sauti lokacin da ke rera waka wadda biba da kuma tafiyan da wakan ke yi tana ratsa jiki kana jin wani shauki shi ke ce da bi to silatu ka ce gyangyaɗi ne tamasha wanda yake tafiya fi mafasili nu'asi a gaɓoɓin masu gyangyaɗi nu'as jam'i ne na na'is mai gyangyaɗi to kaga anan an kamanta mana wani abu kan wani sifa shine tashbihi amma arkan tashbihi namu da zamu iya fitar da shi anan shine ka anna zai zama mana adatu tashbih sannan lazzata sautihi tunda mudaf ne da mudaf ilai sai ya zama mana al-mushabba to duk da anan zan sake yin takdir saboda wannan wawul ataf zan iya karin takdirin shi ka anna sai in ce wa ka anna dabibaha sai zama mini anan shi ma na samu adatu tashbih amma malhuza sai dabibaha sai zama mini shi ma shine mushabba na gama da wannan layi in na zama kuma sinatu shine al-mushabbahu bihi nawa al-mushabbahu bihi to tamasha fi mafasil nu'asi nan duka zamu iya kiransa qaid ne saboda ba su da waje a cikin arkanun tashbih to idan muka kalla zamu ga musa mushabbahu bihi wanda suke dole ne to sai mu kallo na biyu an ba mu adatu tashbih anan amma jumlan gaba daya babu wajhu shaba to sai mu ce an kira adat zai zama at-tashbihul mursal sannan ba a kira mana wajhu shaba ba sai mu ce wajhu shaba huzifat min wajhu shaba kenan sai mu ce masa kuma mujmal to sai zama at-tashbihul mursal mujmal sunansa kenan muka kalli hudu wa ka anna shamsa munirata dinarun jalathu hada'id ad-dirrabi yace wa ka anna shamsa munirata kai ka ce rana al-munirata mai tsananin haske dinarun wani zinari ne shi ranan kamar zinari ne jalathu hada'id ad-dirrab wadda hada'id jam'i ne na hadid suna iya bashi sunan guduma amma ainihin kalmar hadid shine bakin karfe to haka ce hadid anan za ya daukan a matsayin guduma to hada'i guduma da yawa shine gudumai kenan za a ce da Hausa ko to ad-darrab kuma jam'i ne na dari ma'anan dari shine makeri yar da makaidan makeri a koyo da yaushe yana cikin dukan karfe ne duka shi yasa Larabawa suke ce dari to makera da yawa kuma sai a ce musu darrab to sai ce wadda guduma na makera jalathu ta bayyanar da hasken shi zinarin din kila a sashi a wuta a gasa shi yayi gasu da kyau sai a rinka dukan shi da guduma sai ku ga tartsatsi yana fita to lokacin da jalathu ada'idu durrab ya bayyanar da hasken sa to sai ce kai ka ce rana ne shi wannan zinari din to sai ku kalla ka anna zai zama mana al-mushabba ash-shamsa al-munirata tunda wannan zai zama na'at ne da man'ut an-na'at ka anna adatu tashbih afwan adatu tashbih na'am ash-shamsa al-munirata zai zama mana al-mushabba amma za mu hada ne tunda na'at da man'ut ne sai zama mana al-mushabba to yanzu zamu nemi mushabbahu bihi shine dinaru dinnan dinar kar mutane su rikice saboda an raba kalmar dinar guda biyu a ka'ida ne na arudiyya yadda za a fitar da ajiza na baiti din to sai zama dinaru dinnan shine al-mushabbahu bihi to kun ga anan jalat wa da'idu dirrab dinnan za mu ce masa kai ba shi da wani mahalli a arkanut tashbih to sai mu ga mun fitar da rukuni guda uku al-mushabba bihi dole suna nan sannan sai ka kira mana adatut tashbih shi ma zamu ce masa at-tashbihul mursal sannan ba a kira mana wajhu shaba ba zamu ce masa mujmal din kenan to muka hada biyu sai zama at-tashbihul mursal mujmal
mursal saboda an kira adat, mujmal saboda babu wajhu shaba. Duka wannan biyu zamu ce musu at-tashbihul mursal mujmal. Sai misali na biyar insha Allah. Na'am, wayannan su ne misalai na biyar da na shida. Mu kalli misali na farko yace anta najmun fi rif'atin wa diya'in tajtalika al-uyun sharqan wa garba. Anta najmun, kai tauraro ne, fi rif'atin, wajen ɗaukaka kai tauraro ne, wa diya'in, da kuma haske. Diya jam'i ne na bau'un, haske, wadda al'uyun, idan dina na mutane, tajtalika, tana iya hanganka, tana iya kallonka, sharkan wa garba, gabas da yamma, wanda ke gabas da wanda ke yamma suna iya kallonka, saboda kai tauraro ne wajen ɗaukaka. Shine in mutum ya tsaya ya ɗaga ido ko ta ina a wani ɓangare kusurwa na duniya yake zai iya kallon tauraro. To shi ne ke magana ana. Yanzu muka kalla za mu ga ya sifanta wani abin yabansa ne da sifa, da ya kamanta shi da tauraro cikin sifa. Yanzu sai mu fitar da alkanun tashbih din. Yace anta shine mushabba, najmun shine mushabbahu bihi, rif'atin wa diya'in su biyun nan su ne za mu ce wajhu shaba. To idan muka kalla sauran maganan kuma babu wani rukuni daga cikin arkanun tashbih, saboda duka wannan ƙarin bayani ne. To sai mu ce an samu mushabba da mushabbahu bihi, mun samu ka'idar mu na aslan, sannan an samu wajhu shaba, amma ba a samu adatu tashbihi ba. To kasancewan ba a samu adatu tashbihi ba, sai mu ce at-tashbihul mu'akkad, za mu kira shi at-tashbihul mu'akkad. Sannan kasancewa an samu wajhu shaba, sai mu ce masa al-mufassal. sai zama mana sunan wannan tashbihin at-tashbihul mu'akkad mufassal. Me yasa mu'akkad? Babu adatu tashbih. Me yasa mufassal? saboda an kira wajhu shaba. saboda inda zan iya kira adatu zan ce anta kan najmi, sai babu adatu din. sai misali na shida, aina azma'ta ayyu hadha al-humam nahnu nabtu ruba wa anta al-ghamam. to wannan wani mawaki ne ya faɗa ma Saifud Daula, yake irin yabansa ta hanyar tambaya, yace aina azma'ta, ina ne kake yunkuri, kake shirin tafiya ne, ayyu azal humam, ya kai wannan sadauki, kai wannan babban sadauki, nahnu nabtur ruba, ka sani mu kaman tsiro ne na jigawa, wa antal ghamam, kai kuma kai ne girgije, ruwa da ke shayar da mu. saboda dama tsiro a koda shi na buƙatar ruwa da zai shayar da shi. to yana maganar cewa su talakawa ne, a koda yaushe suna buƙatar mai hannu da shuni da zai rika musu kyauta yana shayar da su alkhairai. to sai ce Saifud Daula, kai ne mana wannan, don haka ina kake shirin tafiya? saboda yayi niyya ne zai yi tafiya. idan muka kalla anan za mu fitar da arkanun tashbih namu, shine nahnu nabtur ruba, nahnu za mu ce masa mushabba, mu tsiro ne na jigawa. to sai mu ce mu mushabba, nabtur ruba guda biyun nan tunda mudafu da mudafu ilayhi, sai mu ce masa mushabbahu bihi. shikenan nahnu nabtur ruba, mushabba da mushabbahu bihi, wa anta al-ghamam. to shi ma anan wani tashbihi ne daban. nan mun samu tashbihi na farko, nan ma wani tashbihi ne daban. to shi ma anta zai zama mana mushabba a tashbihi na biyu, al-ghamam zai zama mana mushabbahu bihi. to idan muka dauki wani na farkon mushabbahu bihi, ba a kira mana adat ba a kira mana wajhu shaba ba, kawai mushabba da mushabbahu bihi aka kira. shi ma wannan mushabba da mushabbahu bihi aka kira, ba a kira mana adat ba a kira mana wajhu shaba ba. to anan sai mu ce sunan wannan tashbihul mu'akkad, at-tashbihul mu'akkad saboda babu adat, sannan mujmal saboda babu wajhu shaba. shi ma muka zo kan wannan
at-tashbihul mu'akkad saboda babu adatu tashbih, sannan mujmal saboda babu wajhu shaba, ko kuma mu bashi sunan da suka kira mana ka'ida na biyar shine at-tashbihul baligh. At-tashbihul baligh to kuma a ka'idar larabawa at-tashbihul baligh ne shine yafi kowanne tashbihi karfi, ya suke ce masa ablagu tashbih, shine yafi kowanne karfi wanda ba a kira adat da wajhu shaba ba. to insha Allah za mu je misalai na biyun ƙarshe. Wayannan su ne misalanmu na ƙarshe ƙarƙashin karatunmu da muke yi na aqsamu tashbih. Kamar yadda muka fara kawo misalan muna bayanin su tun daga farko, alhamdulillah wannan za mu yi shi na ƙarshe. Misali na 7 yace aljawadu fi sur'atin barqun khatifun. Aljawad shine ingarman doki da ake tafiya yaƙi da shi, shine ake ce masa aljawad. Fi sur'atin wajen sauri, barqun ka ce wani walƙiya ne, khatifun ne bicewa, walƙiya da fitowa da ɓacewarsa zaka ga baya ɗaukan wani tsawon lokaci, to sai ana sifanta saurin fitowar da bicewa da saurin wannan dokin, kun ga an yi tashbihi. to idan muka kalla za mu iya fitar da arkanun tashbih namu shine aljawad shine mushabba fi sur'ati, wannan sur'ati shine wajhu shaba, barqun khatifun guda biyun nan, barqun khatif saboda na'at ne da man'ut sai zama mushabbahu bihi. to amma takdirin jumla ya kamata ya zama aljawadu barqun khatifun fi sur'ati, yadda abin zai fita mana kenan, mushabba bi tukuna sai wajhu shaba. to sai mu ce an kira wajhu shaba amma ba a kira adat ba, a gaba ɗaya jumlan babu adatu tashbih. to tunda babu adatu tashbih sai mu ce masa at-tashbihul mu'akkad, kasancewa babu adatu tashbih, sannan kuma an kira mana wajhu shaba shine wannan, to sai mu ce masa mufassal. to sai zama at-tashbihul mu'akkad mufassal saboda ba a kira adat ba amma an kira wajhu shaba. sai misali na ƙarshe an-nashru miskun wal wujuhu dananirun wa atraful akuffi anamun. nan ana sifanta 'yan mata ne masu ado, su caɓa ado, su sa kaya mai kyau, to sai aka kawo wannan ana sifanta su, amma an yi tashbihi guda 3 ne. wannan shine tashbihi na farko, wannan awwal wujuhu dananirun din shine tashbihi na 2, atraful akuffi anamun kuma shine tashbihi na 3. to sai mu kalla kowanne mu yi bayani akai. yace annashru miskun, tashin kamshi na wayannan 'yan matan miskun kaman almiski ne, wal wujuhu fuskokin su ma ya zama dananirun kaman zinari ne wajen kyalkyali da caba ado da haske, wa atraful akuffi sannan gefen yatsun hannu da suka caɓa lalli suka designin hannunsu shine atraful akuffi. al-akuff jam'i ne na kaffun, tafin hannu, to gefen tafin hannu anamun ya zama kamar bishiyar lalli, anam shine bishiyar lalli din, to sai aka ce saboda adam da hannu sai zama kamar shine ma bishiyar lalli. to sai anan za mu fitar da arkan. annashru za mu ce masa mushabba, miskun sai ya zama mushabbahu bihi, mun gama da shi. haka za mu faɗa a nan, alwujuhu mushabba, dananirun mushabbahu bihi, atraful akuffi guda biyun nan mushabba, anamun mushabbahu bihi. to kowanne a tashbihi an kira mana kawai abu biyu ne, mushabbahu bihi, ba a kira mana adat ba. to tunda ba a kira adat ba sai mu ce at-tashbihul mu'akkad, kasancewa ba a kira mana adat ba, sannan ba a kira mana wajhu shaba ba, sai mu ce masa mujmal. to sai ya zama sunan kowanne daga cikin tashbihi 3 nan at-tashbihul mu'akkad mujmal. mu'akkad azadal, wannan dalil, tashbihul mu'akkad mujmal, ko kuma a kira sa da sunan da suka faɗa mana a ƙa'ida shine at-tashbihul
baligh, tashbihi wanda yake isasshe, wanda yafi ƙarfi kamar da nake ta bayani. To wannan shine muka kawo ƙarshen karatunmu na aqsamu tashbih na ilmul balagha, wallahu ta'ala a'lam. In kuma da wani tambaya to sai a tura mana ta comment section. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.